shi wannan ya buga masa waya, yana harkar waya, sai kawo waya za su siya, gayyace shi suka je modoji wani wuri inda ba mutane sosai, gan shi da waya kuma unfortunately ya je da kuɗi, ya zaro wuka ya daba masa, ya kashe shi, ya kwashe kuɗi da wayoyinsa. A lokacin da muke gudanar da bincike an kama shi, amma shi musu yake yi kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Ka yi bayani, ya sunanka? Sunana Abdurrahman Sani. Shekara ka nawa? Shekara ta 12. A ina kake da zama? Sana'ar me kake? To me ya faru? Shekara ka nawa? Shekara na 17. A'a. A'a, kai dai ka faɗi shekarunka. Wallahi shekara ta 17. To shikenan mun ji 17. Me ya faru? Abin da ya faru, ni ina tuka na tafi. To akwai wani dan unguwarmu wanda ke harkar wayoyi haka. Ya sunan shi? Sunan shi Dadi. To sai ya ga wayoyi hannuna, da yake ni ina tuka na tafi, sai ga wayoyi hannuna, sai ya nuna min yana son sai da shi. Sai na ce mashi to zan sai da mai wayoyi, amma idan zai yi da kuɗi na yi sai su. Sai ya ce mana a ba zai iya ba. Sai na ce to gaskiya ba zan iya sai da mai wayoyi. Sai ya ce min to lafiya. Sai haka dai an dan kwana biyu, sai ya ƙara zuwa ya ce mani zan sai da mai wayoyin nan. Na ce mai akwai wanda ke so ya sai da, sai na ce sai ya ce to zai mai da mai kuɗi amma zai bani 50,000, zai bani wata waya matsayin 7,000. Na ce to na yi. Sai ya ce to aka zo aka yi cinikin wayoyi, na bashi da daddare ya bani ta, ya bani yadda zai bani, ya ansa wayoyi na ya tafi, ya bani 50,000 sai na tafiya ta gida. Ina kwance gida da safe wurin karfe 7 sai ya kira ni, da ya kira wani sai ya ce mani da Allah kuɗin nan da ya bani zai ke son ƙara mashi, zai je su wasu wuri saboda yanzu da safen duka shi wahala suke, amma zuwa azahar ya san ya samu kuɗin sai ya bani. Sai na ce mashi gaskiya ba zan ana mai kuɗin saboda amfani ni ma zan yi da su. Sai ya ce mani ban yadda da shi yana bai, na ce bai a ba yadda ke bane da kai ba, kai ni ma gaya maka gaskiya na ma taɓa kuɗin nan. Sai ya ce mani shi ya rena ma yau, na ce mai a kamar ya rena ma yau, na kyale shi. Sai ya ce mani da Allah yanzu wurin gidansa yana son gari da na ce ne da na fito wurin 8 haka na wurin gidansu na kira shi, sai ya fito. Sai ya ce mani yanzu babu yadda za a ara mai kuɗin nan. Sai na ce mashi gaskiya ba su abuwa. Sai ya ce mani to lafiya. To sai ya tafi, ne tafiya ta gida. Sai can wurin karfe 12 da rabi sai ya kira ni, sai ya ce mai ina yana, na ce mai gani nan gida. Sai ya ce mani da Allah kuɗin nan zan zo da su mu ta yi daga hidima inda zan jira shi, mu ta yi a sai wayoyin gabana, yaran ne za su kawo mai wayoyi ya saya, sai ya ba su kuɗin su mu taho tare da ni a sai da wayoyin a bani. Sai na ce mashi to za a ƙara mai duba. Sai ya ce ya yadda zai ƙara mai duba. Na ce to lafiya. Na tashi na ce mai ina zan iske shi, ya ce in fito shagon malam abba ya kira shi. Sai na ce mai to da na fito shagon malam abba ya kai minti 15 muna zaune muna labari bai zo ba, sai ga shi mai mashin ya sake shi. Sai yana tahowa bai shigo shagon ba, ya dago ma hannu yana daga tsallake, ya na taho na fito na taho da yake dama da akwai abokan na yake. Da na fito muka taho sai da muka kusan zuwa kofar sauri wurin wani mai wankin mashina, sai tsaye da mu mai mashin. Sai na hau, ya ce mana hau mutu, sai na hau. Da na hau muka taho sai aka kawo mu can modoji wurin zamani estate, wurin gidajen ya fasu. Da aka aje mana sai ya sauka, na sauka sai ya salle mai mashin din. Da muka taho sai muka shigo ta haka wurin wasu gidaje da ake gina, muka taho muka yi ta tafiya, sai muka tsaya wurin wani, ya ce mu tsaya na wurin wata inuwa wani gida da ake gina. Muka tsaya ina zaune sai na fidduwa ta, sai ya hidduwa da wata jika da ke rataye da wani hidduwa yadda ya fi yana ba ya kuna ina kaza, yana da ɗan yin magana haka. Sai ya zagaye sai ya tsaya kusa da ni, yana zagayowa ya tsaya kusa da ni, sai ya gama wani, sai ya mai da wani cikin jika. Ya mai da wani cikin jika ne, sai ya hiddu wata wuka wadda ake gudiya haka. To ina zaune ina dannawa, sai ya kawo wukai, ya kawo min wukai. Sai na tarba hannuna, sai ta cakan ga ɗan yatsan nan. Sai da na ta cakan ga ɗan yatsan nan, sai na riƙe wukai. Da na riƙe wukan muna ta kokowa da wukar ta yayyanke daga nan wuri. Muna ta kokowa sai wukar ta lankwashe. Da ta lankwashe dama jikin bango yake, ina danna mai wukar da wuyan shi. Da danna mai wukar da wuyan shi sai ya ji jini ya to sai ya bankaɗa ni. Yana bankaɗa ni sai ya ruga. Da ya ruga sai ya ta bayan gidan kayan in tashi ya ruga. Sai ya zagaya sai ya ta bakin hanya, yana tsaye masu mashina su ɗauke shi su kuma su ɗauki tsara. Sai na hito bakin hanyar ni da wani mutum
sai muna hitowa sai muka hange shi can to muna tahowa sai aka rike mai aka kawo mai tiyare da police station. shekararsa nawa shi? Yana iya kai shekara 20 shekara 20 da wani abu wanda ya sauko shekara. kana ganin cewa za ka iya kwata wuka a hannun shi? tambayar ka take kuma mutumin da kuke kokowa da shi da wuka ya aka yi wuka har za ta kai wayar shi? Haka muke inda ya wuka ai alamun kokowa da kai da shi kana so ka caka masa shi ya jawo wannan raunin. Haka ne mana. To kai in banda wannan raunin da ka ji a hannunka a ina kake da wani rauni a jikinka? babu. To Wannan na riƙe wadda ne wa kai da na riƙe ta haka da na riƙe a jikin hannun kai shi kuma shi abokan dai da na sanya wannan shi hannun labari dai da ya zo wa 'yan wannan yake da sanda wannan jimana yana kasuwa ka kirawo shi a waya ka ce kawo wayoyi za a siya da ya zo da wayoyi kuka ga wayoyi masu kyau kuma ya kuskure ya taho da 'yan kuɗi a jikinsa ka sa shi a kango kuna ƙoƙarin ku yi masa fashi ya gaddama kuka caka masa wuka kuka kashe shi a nan wurin kana ƙoƙarin gudu aka kama ka amma karka damu bincike ne na 'yan sanda ai waya ka ce ya kirawo ka duk karka damu mun gode